sauraro barkanmu da wannan lokaci. Barkanku kuma da zuwa tashar Labari TV. Idan yau kuka taba zuwa ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa yanda da zaran mun yi sabon dauka za ku samu sanarwa. Muna karanta littafin nan ne dai na koruwa na gama baki wanda Hadiza Isiya ku ta wallafa. Ni Zainab Isaac nake karanto mako. Kuma muke sawa a kowace ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce hankalin jummaye mummunan tashi bakin ciki ya taso mata da ta tuna cewa zina ce fa su kai. Astaghfirullah ta fada a fili tare da zare jikinta ta tashi. Me ya faru ya tambaye ta. Ta ce zina ce fa muka yi yanzu tana kuka shiru yayi tare da su sakai. Ta baska fito a maida a motar ta mayar da hijabinta. Zuciyarta cike da tsanar kanta ta dauki jakarta da takalmanta ta saka. Bankwana suka yi ta tafi tana dingishi. Kallon da wasu mutane ke mata ne yasa ta ga kamar sun gane abin da ya faru. Daina tafiyar ta tai har ta samu ta isa gida. Asaba na ganin yanayin tafiyar ta tambaye ta lafiya. Jummai ta ce tsallan kwadi aka sa su a makaranta. Asaba ta ce ai maganin ku kenan. Ruwan zafi ta dafa da sunan za ta gasa kafafunta tana shiga ban daki ta gasa jikinta. To faruwar wannan abu ta kekashe mu Habib zuciya. Burinsa kawai su saki haduwa. Kiran Jummaye a waya tare da bujiro mata da bukatar shi da ta nuna kin amincewa sai ya shiga yi mata roman baka cewa da ya gama degree zai aure ta kuma masters za su tafi siya kasar waje tare daga can sai ta yi karatunta ita ma. Ta ce to kana ganin iyayenmu za su yadda mi aure? Ya ce za su yadda mana abinda har umma na faɗa ma wa ina son ki. Jummai ta ce to ya ta ce cewa ta yi ta amince kuma duk ƙarya yake asali ma ko maganar budurwa ummansa ba ta so burinta kawai yayi kabatu. Jummai ta ce wallahi ban yadda ba dariya yayi to shikenan kin san dai dole in aure ki ko? Ko da in ci gaba da samun kaunar da kike nuna mani. Amincewa ta yi da bukatar shi ta ce to da anti uwani ta haihu zanzu. Maraicewa yayi har sai ta haihu matsawa yayi akan zai zo kauye sai ce mishi tai a'a. Tun kafin uwani ta haihu Jummai ke jin ba daɗi a jikinta amma sai ta ki faɗi don gudun a hana ta zuwa. Uwanin na haihuwa ta tattara kayanta ta tafi. Kwanan ta biyu da zuwa ta fara zazzabi. Kuɗi uwani ta bata akan ta je wani clinic da ke cikin unguwarsu. Tana cikin tafiya ta ga Habib a mota. Tsaida shi ta yi cike da jin daɗi ya tsaya don tunda ta zo ba su haɗu ba. Tambayar ta yi ina za ta je? Ta ce clinic. Ganin yadda take magana a kasalance tabbatar mishi ba ta da lafiya. Mu je in kai ki asibiti. A rufe wurin yake. Shiga ta yi suka nufi asibiti. Kafin su je ta kira uwani cewa ta wuce asibiti saboda clinic din a rufe yake. To uwani ta ce saboda sun taba zuwa asibitin a tare. Da zuwa ta yi sa'a ganin likita bayan ya mata yan tambayoyi sai ya bata awon fitsari. Ruwas gabanta ya fadi. Tunani ta shiga akan wani dalili za ta yi awon fitsari. Zaune ta samu Habib a waje yana ta saka yanda zai kusanci ta kafin su koma gida. Kin gama? Ya tambaye ta. A'a awon fitsari zan yi. Mamaki bayyana a fuskar sa ya ce awon fitsari kuma ta ce iwai haka likitan ya ce kai ya gyada to ki je ki yo. Fitsarin ta yo ta kawo ma likita ya auna. Bayan wasu daƙiƙu ya ce madam kina da juna biyu. Wata ibin faduwa gabanta yayi ido ta zaro tamkar mai ya ta ce juna biyu fa kace likita ya ce kwarai hajiya ta ke zufa ta rufe ta. Bakinta na sallallami ta fito wurin Habib ta nufa tare da zama Jacob a gefen shi don kuwa juwa ta fara kwasarta kaɗan kaɗan take iya gani. Magana take sanyi amma tashin hankali ya hana ta. Ke lafiya? Habib ya tambaye ta. Ciki wai ciki gare na? Habib ta faɗa tana shashshekar kuka. What? Ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Tsaye ita ma ta tashi bin bayan shi ta yi don har ya nufi wurin likita. Da shigar shi likita ya tabbatar mashi da cewa ciki ke gare ta. Habib ya ce a sake gwadawa aka gwada nan ma sakamako iri ɗaya ne. Clinic ɗin da ya yi mata ƙarya a rufe take suka nufa nan ma magana ɗaya ce. Wani irin kuka Jummai ta riƙe tamkar ranta zai fita. Shi ma ɗin duk ya kiɗime tunda ya taɓa kusantar ta. To amma bai taɓa bawa ransa daga nan za ta iya samun ciki ba. Dafa kafadar ta yayi don Allah Fatima ki daina kuka. Kasar ransa kuma yana saka yanda zai taimaka mata a cire cikin tun kafin a gane. Cikin kuka ta ce to idan ban yi kuka ba in yi me? Ai duk kai ne ka ja mani. Sai da na ce maka ciki ake samu amma ka matsa dole. Wani mugun kallo yayi mata. Wace irin magana kike faɗi? Kina nufin ni ne maki ciki? Ta ce to waye idan ba kai ba? Cikin tsanani fushi ya ce ƙarya kike wallahi. Kin san dai inda kika samu abinki. Ni
da so ɗaya ne taba kusantar ki garda masu karƙai. Ita ta ce shine, shi kuma ya ce ba shi bane ba. Haka suka ita gardama ƙarshe Habibu ya ce ta fitar mashi daga mota ko ya babballa ta cewa tai wallahi bazan fita ba. Ai ko ya bude motar tare da fidda ta da ƙarfi ya ja motar sai ya bar ta anan. Mamaki tare da tsanar Habibu ne suka sa jummai daina kukan da take. Lallai Habibu ka amsa sunanka namiji mai hali irin na dan kunama ta fada a ranta. Lokaci ɗaya kuma ta baka bayan motar shi da idaninta da take jin kamar za su fado saboda radadi har sai da ya bace maganinta sannan ta kyafta idanun. Wani irin rudani ne ta samu kanta a ciki duk da tabbacin tana da ciki da ta samu a asibitocin da suka je bai sa ta gazgata hakan ba har sai da ta je wani asibitin da kanta. Abinda sauran suka fada mata nan ma shine tamkar zuciyarta za ta fito haka ta fito daga asibitin. Yanzu ya zani da wannan bala'i da wace irin fuska zan kalli iyayena. Kai ta girgiza sannan ta ci gaba da magana a fili. Kai ya zama dole ma Habibu ya karbi wannan cikin sannan dole mu san abin yi tun kafin asibin mu ya tono. To mi sauraro bari mu dakata a nan sai a shiri na gaba inda za mu dora maku da fatan dai za ku mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa.